Bondos ka fara bibiyar mu a yau da namu na subscribe da kararrawa ka kuma yi like da share dan samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Mun gode. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya shugabanci Najeriya na tsawon shekara 8 daga shekara ta 1985 zuwa shekara ta 1993. A zamanin mulkin sa na shekara 8 ya tsallake juyin mulki da aka kitsa masa har so biyu a shekara ta 1988 wanda Janar Mamman Batsa ya shugabanta da kuma shekara ta 1991 wanda Mejo Gideon Oka ya jagoranta. Janar Babangida na ɗaya daga cikin sojojin Najeriya da Allah ya yi wa hikima na shugabanci. A zamanin mulkin sa ya jawo kowa cikin gwamnatin sa an tafi tare. Babu wani sashi na Najeriya da ya koka da irin tsarin shugabancin sa na baiwa kowane sashi na Najeriya daman a dama da shi. Wannan ma ta sa wasu ke masa kirari da sakaina mai iya ruwa. An haifi Janar Ibrahim Badamasi Babangida a shekara ta 1941 a garin Mina ta jihar Neja a yanzu. Ibrahim Badamasi Babangida ya fara neman iliminsa ne da karatun addini a gaban iyayensa. A shekara ta 1950 Ibrahim Babangida na ɗan shekara 9 aka sanya shi a makarantar primary. A shekara ta 1957 zuwa 1962 ya halarci kwalejin gwamnati ta Bidda, wato Government College Bidda. Tare suka yi karatu a wannan makaranta da Janar Abdulsalami Abubakar, da marigayi Janar Mamman Batsa, da Janar Muhammadu Magoro, da Kanar Sani Bello, da Janar Garba Duba, da Janar Gado Nasko, da kuma Janar Sani Sami mai martaba Sarkin Zuru na yanzu. A shekara ta 1962 Ibrahim Babangida ya samu shiga makarantar horas da sojoji ta Najeriya da ke Kaduna, wato Nigerian Military Training College, wacce yanzu ake kira Nigerian Defense Academy, wato NDA. A wannan makaranta ce ya samu horon da ya zama hafsa a sojan Najeriya. Ibrahim Babangida ya halarci wani kwas a makarantar horon sojoji ta ƙasar India, wato Indian Military Training Academy, a shekara ta 1963. Daga shekara ta 1964 zuwa 1966 Ibrahim Babangida ya rike makamin komanda na Reconnaissance Squadron na 1 da ke Kaduna. Daga watan Janairu zuwa watan Afrilu na shekara ta 1966 kuma ya halarci kwas na ƙananan hafsoshin soja a Royal Armoured Center a ƙasar Ingila. A nan ne ya samu horo na sarrafa manyan bindigogi na motar sulke. A lokacin da yakin basasa ya barke a Najeriya, an tura Ibrahim Babangida zuwa Division na 1 na sojojin Najeriya a ƙarƙashin Janar Muhammadu Shiwa. A shekara ta 1968, Janar Babangida ya zama komanda na Infantry Battalion na 44, wacce a wannan lokaci ke fagen daga a yankin Biafra. A shekara ta 1969, Babangida ya samu raunin harsashin bindiga daga abokan gaba a gefen kirjinsa na dama lokacin da suka tafi leƙen asirin abokan gaba tsakanin garin Inugu da Umma Ahiya. A wannan lokaci ne kuma bayan ya samu sauƙi daga raunin da ya samu, Janar Babangida ya aure matansa Maryam. Ya kuma koma fagen daga daga watan Disamba na wannan shekara, wato 1969. A watan Janairu na shekara ta 1970 yakin basasan Najeriya ya kawo ƙarshe bayan da sojan Biafra suka yi saranda ga sojojin Najeriya. Saboda ƙwazon da Babangida ya nuna a fagen daga, aka yi masa ƙarin girma har so biyu cikin lokaci ƙanƙani. Aka kuma tura shi kwalejin horar da hafsoshin soja ta Najeriya da ke Kaduna, wato NDA, a matsayin mai horas da sojoji, wato instructor.
daga shekara ta 1972 zuwa 1973 ya halarci course na Advanced Armored Officers Course a United States Army Armor School. Bayan dawowansa daga course a Amerika, an nada shi commander na Reconnaissance Regiment na 4. A shekara ta 1975 yana makamin Kanar, aka nada shi commander na sojojin sulke na Najeriya. Babangida ya halarci kwasa-kwasai da dama na hafsoshin sojan Najeriya da suka shafi tsaro da dabarun yaki. A matsayinsa na kwamandan sojojin sulke na Najeriya, da shi aka aiwatar da juyin mulkin 1975 wanda ya kawo ƙarshen mulkin Janar Gawan a Najeriya. Bayan juyin mulkin da aka yi wa Janar Gawan, an nada Kanar Babangida a matsayin dan majalisar koli na sojan Najeriya. Kanar Ibrahim Badamasi Babangida ya nuna kwazo da bajinta a lokacin da ya kwato gidan rediyo na ƙasa da ke Lagos daga hannun Lieutenant Colonel Bukasu Kadimka, da ya jagoranci juyin mulki da ya sanadin rasuwan Janar Murtala Muhammad, amma ba tare da sun cimma burinsu na kifar da gwamnati ba. Daga watan Janairu zuwa Yuli na shekara ta 1977, Babangida ya halarci kwas na manyan hafsoshin soja a makarantar horas da manyan hafsoshin soja na Najeriya, wato Command and Staff College Jaji. Daga shekara ta 1979 zuwa 1980, Ibrahim Babangida ya halarci wani kwas a makarantar koyar da tsare-tsare na dabaru na ƙasa da ke Kuru, Jos, wato National Institute of Policy and Strategic Studies. Daga shekara ta 1981 zuwa da 83, Babangida ya rike mukamin shugaban sashin tsare-tsare da ayyukan sojoji, wato Director Army Staff Duties and Plans na hedkwatan sojojin Najeriya. A shekara ta 1983, Ibrahim Babangida na ɗaya daga cikin manyan sojojin da suka jagoranci juyin mulki da ya hambara gwamnatin marigayi Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, aka kuma nada General Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soja. A wannan lokaci ne kuma aka ƙarawa Ibrahim Badamasi Babangida girma zuwa Manjo General, aka kuma nada shi a matsayin hafsan hafsoshin sojojin Najeriya kuma dan majalisar koli na sojan Najeriya. A watan Agusta na shekara ta 1985, Manjo General Ibrahim Babangida da wa'ansu ƴan uwansa sojoji da ba su yi amanna da salon mulkin Buhari na wannan lokaci ba, suka yi masa juyin mulki, aka kuma nada General Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin shugaban ƙasa kuma babban kwamandan sojojin Najeriya, tare da yi masa ƙarin girma zuwa cikakken janar. Da tafiya ta yi tafiya a shekara ta 1989, Janar Babangida ya ɗage takunkumin harkokin siyasa a Najeriya da niyyar maida mulki hannun farar hula. An kafa jam'iyyun siyasa da dama don tabbatarwa 'yan ƙasa cewa da gaske ake yi. Aka yi zaɓen gwamnoni a ƙarƙashin tutocin jam'iyyar NRC da SDP da gwamnatin Babangida ta kafa bayan ta rushe jam'iyyu da 'yan siyasa suka kafa. Aka kuma rantsar da waɗannan gwamnoni, aka ba su ragamar shugabancin jihohi a ƙarƙashin shugaban ƙasa soja. A ranar 12 ga watan Yuni na shekara ta 1993, aka gudanar da zaben shugaban ƙasa tsakanin Alhaji Bashir Usman Tofa na jam'iyyar NRC da kuma Chief MKO Abiola na jam'iyyar SDP, da zummar miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasa na farar hula. Amma sai dai kash, kafin a kai ga kammala bayyana sakamakon zaben, sai gwamnati ta dakatar da ci gaba da bayyana sakamakon wannan zabe gaba ɗaya. Wannan ya haifar da mummunan zanga-zanga a wasu sassa na Najeriya. Magoya bayan Chief MKO Abiola suka yi ikirarin shi ya lashe zaɓe, duk da kasancewa ba a kammala sanar da sakamakon ba. An ta samun tashe-tashen hankula a wani sashe na Najeriya dangane da rashin bayyana sakamakon wannan zaɓe. Waɗannan tashe-tashen hankula da zanga-zanga sun tilasta wa Janar Ibrahim Badamasi Babangida murabus a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wannan hali ya sa aka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙarƙashin jagorancin Chief Ernest Shonekan. Janar Babangida
ya kafa sababbin hukumomin gwamnati da dama da suka saukaka gudanar da shugabanci. Sannan kuma an gudanar da ayyukan raya ƙasa da dama da suka saukakawa 'yan Najeriya rayuwa a wannan lokaci. An buɗe sabbin jami'o'i da manyan makarantu don bunƙasa ilimi. A zamanin sa kuma an samu buƙasar dangantaka tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe da kuma manyan hukumomi da ƙungiyoyi na duniya. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, dan namu na subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share dan samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Mun gode.